Hutu ga wanda yake son ya ga yayi aikin alheri. Barka dai madam, yau barka, mecece matsalar ki? A kowace shekara sai Raguna Tiredi ya zo, ya turo mana 'yan daban su taya mana da hankali a cikin shagunan mu madam. Yana kwace mana shaguna sannan ya ba mu su haya a farashi mai tsada. Bari in dawo yarwa, ga jakarki. Ya yake cikin ne aboki? Wani gaya ne zo kuma da alama daga babbar daba yake. Waye shi? Waye kartika nan? Da ce na nan da tuni kasan baci kasa yanzu. Gurin da yake baya da muhimmanci ka san shi. Yanzu ai zaka iya gaya min yana ina. Na ce wani ya kashe asibiti. Me farkar tik? Ban sani bai ruwa. Yana aiki ne a saman kwano ko sai ya faɗo. Bai yiwa ma rana ce. Mu je ko? Kai ba hankali. Duk su ne wayannan bayanan ki duba ki gani. Fartik, to mu tafi mana. Kada ku samu damuwa kun ji? Za mu magance muku matsalar ku. Mun yadda da ku madam. Mu je. Bari ya rike miki. Irwa, ki tar mota ki je kawai. Me yasa ina zaka je? Yau falali za mu je yawo ne da abokaina. To shikenan. Ha? Na gode. Babar. Kai, tafiya take ba ku ji ku gama ta. Kenan saboda ita suka zo? Waye wanda ya turo ku? Gaya min waye turo ka? Na dauka kun zo nan ne saboda ni. Na so sanin dalili kafin mazga. Amma tunda saboda yayata kuka zo nan, zan sani bayan na mazge ku. Kwanteo. Kimi za kawai ta hari har ku suwaye za ku farmake ta. Waye wanda turo ku? Suwaye ku? Gaya mu waye turo ku? Kun kashe ta? Ai labai, tana da wani gani, gaba da ya mana rugu-rugu, yanzu aka gaba da mu muna